Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkamu da warhaka, barkamu sai kasancewa tare ni a cikin wannan shatawa mai suna Sirrin Banki TV. Kamar da kuka sani dai sunana Nuhu Shehu Kajiji. Darasin mu a yau zai nuna muna yadda zamu yi chatting wato a wayar mu ba tare mun zo banki ba. Kafin mu shiga bidiyon mu ina roƙon alfarma gare ku idan yau ne sabon zuwan kowane channel namu, muna roƙon ku da ku taimaka ku da muna subscribing. Sannan ku danna ƙarar sanarwa ta da zarin kasar da ku sababbin shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Idan kuma wannan bidiyon namu ya burge ku, muna roƙon ku da ku danna mun liking sannan ku yi comment idan kuna tambaya, domin hakan shike ƙara muna ƙarfin gwiwa ganin cewa mun kawo muku sababbin shirye-shiryen mu akan lokaci. Mun gode, bari mu shiga cikin bidiyon mu kai tsaye. Da farko dai ana buƙatar wato ka ɗauki wannan lamba tasu da suka WhatsApp ta, sai ka yi saving ɗinta a cikin wallet ka kamar haka. Misali ga lambar da suke WhatsApp ta a daidai lokaci. Ka tunan 09090901901. A daidai wannan lokaci ana buƙatar ka yi saving ɗinta a wallet ka, da yake ni na riga na saving ɗinta, sannan kuma zan nuna muku yadda za ku yi chat ɗin ta, kuma in ce zan nuna muku irin chat ɗin da ni da wannan lamba wato ta Asban a ma'aikatan Asban a daidai wannan lokaci. Da farko dai sai ka shiga cikin wato WhatsApp ɗinka kamar haka. Misali sai ka taɓa gidan message. To a halin yanzu dai gashi dai kun ga dai Asban kuma ga irin chat ɗin da su. Da farko dai abin da ake buƙatar gare ka bayan ka save da wannan lambar, ana buƙatar ka ce musu hello ko kuma hi kamar kuka gani gashi ne nayi. Bayan na tura musu za ka ga ta nuna mu tun muna hello, we are excited to have you here. Welcome to Access WhatsApp Banking. How may we be of service today? Please select any of the service option below. Send 1, sign off. Send 2, open account. Send 3, service inquiry. Note B, respond with cancel C, exit to go back to the main menu. Abin da suka nuna shi ne wato suna maraba da kai da zuwa wato wannan sashi nasu na chatin da su ta WhatsApp. Don haka ga sunan sun baka zaɓuka guda uku. Wannan zaɓukan guda uku da su dai za ka yi amfani, ko in ce duk buƙatar ka wato da wannan zaɓukan za ka rinka amfani domin ganin cewa sun biya maka wannan buƙatar taka ba tare da ka samu matsala ba. Na farko sign off, misali idan kana son kai registration USD ko kuma kana son kai wani register akai sai ka shiga sign off misali. Na biyu din gashi kuma open account, in kana son buɗe account za ka iya bibiya su wato ka yi tura musu saƙo cewa kana son buɗe account, su ce su rinka tambayar ka abubuwan da ya dace a ce ka ba su a daidai lokaci kuma sai su ɗaga account. Na uku kuma idan kana tambaya, misali kana tambaya akan abin da ya shafi harkar banki ko kuma matakin akan Access Bank, za ka iya sanda musu na mutum wato saboda kana son ka yi tambaya akai. Daga nan za su baka damar cewa ka yi tambaya duka ga damar a daidai lokaci. Misali kamar ko ganin na danna musu 1 wato sai sun ka ci ina son in sign up, misali ina son in yi register transfer wato na Access Bank a daidai lokaci wato na tattare da su. To misali ga na su sign up sai sun karutu mini please enter your personal, sai nace tuwan sa insa Umar, sai sun karutu mini cewa please enter your last name, sai nace musu Usman, sai sun kace mini please select your gender male or female, ni sai musu male wato mutum namiji kenan, sannan sun kace mini please enter your email address. To a yayin lokaci dai ban ci gaba da wato wannan chat ne su ba, saboda nayi ne kawai domin ina muku masuraro ba wai na tuwa ne don in chat ne shi akan abin da shahe wato matsala ta Asibin ba. Amma kai idan ka zo ya danganci irin matsalar ka wato za ka yi amfani da number 1 ko number 2 number 3 daga cikin su domin yin wannan hidimar ta magana su wa domin su warware maka matsalolin ka. Sannan idan ka ci gaba da magana su, misali kai mistake za ka idan na C domin ya cancel ko ka danna exist ko ka danna existing wato karawa baya. A daidai lokaci misali sai mu shiga yanayin gamu gani wato ya mini information din su da suka ba su. Idan kun kariba gashi nan sun dan ba mu wani wato mix suna sun ba mu ɗaya daga cikin address din su wanda za mu tuba su wato na Lagos, sannan ga su ma mu address din su na wato na wanda muke amfani da shi na Gmail address din za ka to musu saboda muka ta kanga. Sannan kuma ga website din su da suke amfani da shi a daidai wannan lokaci. Idan mun ka zo kasa kuma za mu ga wannan lambar da suke amfani da tattaunawa WhatsApp, misali 09090901901. Sannan za ku ga cewa kwata-kwata April 30 da watan April ne sun ka buɗe wannan wato WhatsApp ɗin 2020. To a yau lokaci dai kun ga dai yadda za ku yi amfani ku rinka amfani da shi wato wurin chatting da su a WhatsApp. Sannan su ba su da lokaci, kuma lokaci za ka yi amfani da su wurin chatting ɗin su ba lallai na sai ƙarfe 8 zuwa 5 na murace ba. A kuma lokaci za ka yi amfani da wannan damar wurin yin magana da su wato za kuma su warware mai matsalar ka. Sannan suna bada umarnin cewa idan bayan ka ƙara chatting da su yana da kyau ka goge wannan chatting da su ko ba nan kun yi ba, saboda gudun kada wani ya ga asirin ka wato ta hanyar kallon abin da kake yi da su domin ya samu damar ya yi ma mutunta a kanka. Harin ne muka kawo ƙarshen wannan darasin namu.